Barkanku da shigowa cikin wannan bidiyon. Idan kai ma iri na ne mai ɗaukin waya mai riƙe caji, wato ka siya sabon wayanka tsakanin wata shidan farko caji kawan ba gobe. A bayan wannan wata shidan kuma za ka zo ka fara gane cewa batir ɗinka ya fara yin ƙasa, riƙo cajin shi na raguwa. In misali ace da tana riƙe cajin awa 6 ne misali, za ta dawo a hankali kuma tana riƙe caji na awa 5, awa 4.5, awa 4, awa 3.5. Kar ka samu damuwa. A wannan bidiyo zan nuna maka abubuwan da kake yi ko nake yi ko muke wanda yake kashe batirin wayanmu a cikin ƙanƙanin lokaci. Sunana Muhammadu Wanka, a nan gida tamu ta ITA, wato ilimi tushen arziki. In kuna son bidiyoyi irin wa'innan na ƙarin ilimi ta fannin technology, ku danna ƙararrawa ku yi subscribing. Na farko dai akwai yawan caji, wato irin wa'innan wayoyi wanda kake gani ko kike gani na zamani, cika su zuwa 100% ba abu ne wanda ake so ba. Yawan wannan cikashin kamar kana cin abinci ne ka cika cikin ka tam, kai ma ka san ba za ka zauna kalau ba. Saboda haka in voltage ya masa yawa a cikin batir ɗin, in kana yawan barin wayanka a 100%, to wannan voltage yana yawan mishi yawa. Ban san me yasa turawa suka gina wayoyi don haka ba, amma kuma ba a so ka rinƙa barin shi a 100% saboda yana ɓatawa. Kyanta ka rinƙa barin shi a 85%, 90%, 85%, 90% sai ka cire shi a caji, sai ka yi amfani da shi tukunna, sai ka sake dawowa ka sa shi. In ya kai 80% ko 85 ko 90 sai ka cire. Amma ka rinƙa barin shi ko da yaushe yana kan 100, abu ne mai kyau ba, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kashe batir a cikin ƙanƙanin lokaci. Abu na biyu kuma wanda yake yawan kashe batir a cikin ƙanƙanin lokaci shine yawan amfani da power bank. Power bank da wutar lantarki abu ne daban. Power bank baya ba da wutan da waya take buƙata wanda zai ishe batir ya ce ƙoshi. Kaman kai ne yanzu ka je makaranta ka gama karatu kuma ka sha garin kwaki ka kwanta ka yi bacci. A lokacin kuma kana buƙatar wani abinci ne mai tsoka. To abin da power bank yake yi wa batirin waya kenan. Kaman mu ce power bank ita ce garin kwaki na batirin wayoyi. Saboda haka in ka ɗauki lokaci kana caji da power bank ba tare da kana haɗa da wutar lantarki ba, zai zama cewa kamar wannan batir yana ramewa, yana daɗa sirancewa da lalacewa. To shi ma yana contributing, yana ba da cin hanci wajen ɓata batir. Saboda haka in kana so dole ka san da za ka yi balancing tsakani. Za ka yi cajin wayanka da power bank sau ɗaya a rana, zai zama cewa to ka ɗan jera wasu kwanaki biyu kuma kana da wutar lantarki. Amma kada ya zama cewa kawai power bank ba wutar lantarki, zai ɓata batir. Abin da yake lalata batirin waya a cikin ƙanƙanin lokaci ta uku shine amfani da caja mai ƙarfi iri na. Wato kana amfani da caja mai ƙarfi, yawanci caja masu ƙarfi, irin wayannan chargers ɗin masu ƙarfi sun fi ƙarfin batir ɗin. Kamar yadda na yi misali ne a baya, kamar kai ne ka ci abinci, ka yi cin abinci, kai ma ka san cikinka kukan shi ma daban ne. Saboda haka wannan cajan yana ba batir ɗin power ɗin da ya fi ƙarfin capacity ɗin batir ɗin. Saboda haka sai ya zama cewa ya yi losing ɗin nashi ainihin original ƙarfin shi wanda ya zo da shi from company. Sai a fara samun matsala wajen riƙe caji da kuma shigar da caji wani lokaci. Saboda haka rinƙa neman batir ɗin da, in ma misali a ce cajan ka na kamfani ya samu matsala, sai ka san yadda za ka yi ka nemo daidai caja mai voltage iri ɗaya da normal na kamfanin ka. Shine mafi cancanta wa batir ɗinka kuma zai riƙe mata rayuwanta har ka gama hidimar ka da ita. Kafin na faɗa hanya ta ƙarshe, ku ɗan maƙale tare da ni, saboda bayan wannan zan gaya muku hanyoyin da za ku bi kuma don ku daɗa maintaining ɗin batir ɗin wayanku ba tare da ku ɓata batir ɗin ba. Abin da ke kashe maka batirin wayanka na huɗu shine yawan sa wayanka a caji ba tare da ya batiri low ba. Yawan sa wayanka a caji ba tare da ya batiri low ba babban kuskure ne ga mu mutane masu amfani da wannan kalan salula. Yawanci ainihi preferred time da ake so ka rinƙa sa wayanka a caji shine in ta zo irin kamar 15%, 10%, 5%. Na san wani lokaci ana samun matsaloli na wutar lantarki lokacin da ka zo baka da caji, sun ɗauke wuta, waye gwada kai ka amfani da daman da akwai wuta ka jona, ko da 50% ne ta ƙarasa, ko da 60% ne ta ƙarasa, ko da 70% ne ta ƙarasa. Duk wannan kuskure ne. Shi ma ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke kashe batir a cikin ƙanƙanin lokaci. So har kana tausaya batir ɗinka, kana so ta yi ƙarfi, ta yi ƙarko na wasu tsawon lokaci, ka kiyaye wannan. Ka rinƙa sa cajin ka idan wayanka ya batiri. Ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka yi kare mutuncin batir ɗinka ba tare da ya ɓaci maka da wuri ba, kuma wannan Hausan tawa uzuri, hanyoyin da za ka bi don ka kiyaye ɓata batir ɗin wayanka. Na ɗaya shine ka rinƙa yawan restarting wayanka ko rebooting ɗin wayanka aƙalla sau ɗaya a sati. Saboda wani lokaci files
sukan yi yawa wayan, abubuwa sukan yi yawa wayan, kamar kai ne kai sati ɗaya baka yi bacci ba, kaga za a samu matsala, ba zai ma yiwu ba. Yayin da kai rubutun wayanka ko kai restarting ɗin wayanka, yakan yi refresh ɗin komi da komi, duk wani abin da bai kamata ya zauna ba ya tafi, duk wani abu mai nauyi wanda yake daɗa ƙara batir ɗin stress duk ya kore su, sai wayanka ta daɗa fresh out kamar ka tashi daga bacci, haka wayanka ba za ta zama. Rubutun ɗin waya ko da sau ɗaya ko sau biyu a sati yana taimakawa wajen rage nauyi wa batir ɗin wayanka. Abu ta ƙarshe ba ƙaramar ciki ba shine ka daina ko ki daina cajin wayanki ko wayanka a waje mai zafi. Mutane da yawa sukan sa cajin wayansu a waje mai rana, kuma yakan zama hatsari ga wayan ma gaba ɗaya, ba ma batir ɗin kaɗai ba. Saboda me? Cajin da wayan take ɗauka electric charges ne mai mugun zafi da ƙarfi, wanda kuma ainihin chip ɗin da yake cikin wayan shi yake taimakawa wajen yayi leveling ɗin komi, san yadda komi ya tafi normal. Amma kuma ka zo ka sa cajin wayanka a cikin rana, to dan Allah da Annabi da wanne ɗaya zai ji? Zai ji da zafin ranar ne, ko kuma ya ji da zafin cajin da yake kokari yayi maintaining ɗin temperature ɗin wayanka ne? So wannan ma yana da ba wa batir wahala, ya ba wa injin wayanka wahala, sai ya zama cewa kaga batir ɗinka ya kumbura har yakan zo samu matsala a screen. Gaskiya a shawarce kuma abin da ya kamata shine sa cajin wayanka a waje mara zafi, kuma babu direct rana wanda yake haska wayan, wanda yake zama doyi akan wayan ko inda cajin yake ko inda cajan yake, saboda ka sauƙaƙa wa injin wayan wajen managing ɗin temperature na jikin wayan. So da wannan muka zo ƙarshen bidiyon namu na wannan karan, amma akwai wasu videos ɗin da abokan aiki na wanda suka yi, za ku duba su ko a nan in har ya interesting ɗinku. Wannan dai channel ɗin dai ta Hausa ce, saboda haka sai mun haɗu a wata jiba.